Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. Don wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka. Manyan sarakunan da 'yan bindiga suka sace a arewacin Najeriya. Mai martaba Alhaji Hassan Attahiru ne na bayan nan da aka sace. Kai wa sarakuna hari tare da sace su a wasu lokutan na zama ruwan dare a Najeriya, musamman arewacin kasar. Tun bayan hare-haren 'yan bindiga da masu satar mutane don kuɗin fansa suka yi kamari. Na baya-bayan nan shine sace sarkin Bangudu na jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin kasar da aka yi kan hanyarsa ta zuwa Abuja daga Kaduna. Ga dai jerin wasu sarakuna na yankin arewacin kasar da 'yan bindiga suka sace, duk da cewa duk an sako su, sai dai saura na Bangudu. A ranar Talata da yamma ne wasu 'yan bindiga suka sace sarkin Bangudu da ke jihar Zamfara a arewacin Najeriya, mai martaba Alhaji Hassan Attahiru. 'Yan bindigar sun ce 'yan bindigan sun sace sarkin ne a hanyarsa daga Kaduna zuwa Abuja, kamar yadda Gimbiya ta ji daga ɗaya daga cikin 'ya'yansa da kuma basarake a masarautar Zannan Bangudu, Abdulmalik Zubairu. Bayanai sun ce an kashe ɗaya daga cikin jami'in 'yan sandan da ke tare da shi a musayar wuta da 'yan bindigar a hanyarsa daga Kaduna. Mai martaba Alhaji Hassan Attahiru yana cikin sarakunan Zamfara masu daraja ta ɗaya, kuma kawo yanzu ba a ji ɗuriyar sarkin ba. Sace sarkin wani babban kalubale ne, musamman a daidai lokacin da aka ɗauki matakin toshe layukan sadarwa da hana cin kasuwanci mako-mako a wasu jihohin arewacin don maganin hare-haren da satar mutane. Sarkin Kajuru Sarkin Jaba, 11 ga watan Yuli, 'yan bindiga sun sace sarkin Kajuru a jihar Kaduna, Alhaji Alhassan Adamu. An sace sarkin da wasu iyalansa su 13 a wani harin da 'yan bindiga suka kai a masarautarsa. Bayan nan da suka fito a lokacin sun nuna cewa sarkin ya gudanar da taro kwana ɗaya kafin nan kan yadda za a shawo kan matsalolin tsaron da suka addabi yankinsa. 'Yan kwanaki baya haka kuma aka sako sarkin mai shekaru 85, sannan sai sarkin Jaba. Makonni biyu bayan sace sarkin Kajuru ne shi ma sarkin Jaba, Jonathan Ɗanladi Gyaɗe Maude, ya fada hannun 'yan bindiga. Sai dai shi sarki Jonathan Maude an sace shi ne yayin da ya kai ziyarar wata gonarsa a yankin Fanda na jihar Nasarawa. Masu garkuwar sun buƙaci naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansa a lokacin. An kuma sako shi bayan kwana guda yayin da 'yan bindiga suka ci gaba da tsare wasu mutum 13 da suka sace a tare da shi. Sai kuma sannan sai sarkin Rubuci. A watan Nuwamba 2019, shekara ta 2019, 'yan bindiga sun yi awon gaba da sarkin garin Rubuci da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kuje ta Abuja
an sace Isu Muhammad Ibrahim Fada ne da misalin karfe 2 na daren talata 27 ga watan Nuwamba na shekara ta 2019 bayan da suka kutsa kai tsaye cikin gidansa. Babu bayanai da suka nuna cewa an biya kudin fansa ne kafin a sako shi. Sannan sai sarkin Wamako a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya an taɓa sace sarki Wamako Alhaji Salihu Baradan Wamako a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2015. Kamar sarkin Kajuru, shi ma maharan sun ɗauke shi ne takanas ta Kano a masarautarsa. Basaraken ɗaɗɗa ne ga tsohon gwamnar jihar Sokoto Sanata Aliyu Magatakarda Wamako, kuma shi ma an sako shi bayan wani lokaci. Sannan sai sarki Bakuyum. Har yau a ranar 21 ga watan Maris ɗin shekara ta 2015 mahara sun sace sarkin Bakuyum mai martaba Alhaji Muhammadu Usman a jihar Zamfara. 'Yan bindigar sun sace sarkin a masallacin kofar gidansa bayan sallar mangariba ranar wata juma'a. Kafin nan sai da suka yi harbe-harbe na tsorata jama'a kafin su yi awon gaba da sarkin mai daraja ta 1. Sai dai ƙasa da mako guda da garkuwa da sarkin ne 'yan bindiga. Sannan kuma akwai wasu daga cikin sarakunan da an yi yunkurin sace su amma sai dai Allah bai bada nasara ba. To amma yayin da mahara suka yi nasarar garkuwa da sarakunan, an samu waɗanda suka sha da ƙyar yayin kai musu hari, kamar sarkin Fataskum. A watan Janairu shekarar 2020 wasu mahara sun kai wa sarkin Fataskum Alhaji Umaru Babaram inda suka kashe mutum 6, kamar yadda rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta bayyana. Kakakin 'yan sanda a jihar Kaduna DSP Yakubu Abubakar Sabo ya ce abin a kan hanyar Kaduna zuwa Zaria a kusa da garin Marabar Jos da misalin karfe 11 na daren ranar Talata. Ya ce wasu mahara ne suka buɗe wa ayar motocin sarkin wuta, wanda hakan ya yi ajalin mutum shida, 2 fasinja da ke tafiya a hanyar, 4 kuma daga cikin jama'ar sarkin. Sarkin Fataskum babban sarki ne a masarautar da ke jihar Yobe a arewa maso gabashin Najeriya. Sannan sai sarki Kaura na Moda a ranar 12 ga watan Disamban bana ne 'yan bindiga suka kai wa tawagar motocin sarkin Kaura na Moda Alhaji Sunusi Muhammad da ke jihar Zamfara farmaki kan hanyarsa ta dawowa Gusau daga Zaria. Maharan sun yi wa jerin motocin kwanton bauna inda suka hallaka akalla mutane 8 tare da jikkata wasu mukarrabansa. Daga cikin waɗanda suka kashe akwai direba guda da kuma 'yan sanda 3, sai dai sarkin na Kaura na Moda ya tsira ba tare da samun rauni ba. Sannan sai sarkin birnin Gwari. A watan Maris ɗin wannan shekarar
mahara sun buɗa wa tawagar sarkin birnin Gwari Alhaji Zubairu Jibrin wuta. Harin ya faru ne a kan hanyar Kaduna zuwa birnin Gwari, sai dai sarkin baya cikin motar tasa a lokacin harin na 17 ga watan Maris, wanda ya shaida wa Gimbiya cewa an turo a kashe shi ne ba a sace shi ba cikin motar. Ma'ana an turo a kashe shi ne ba a sace shi ba, kuma a cewarsa yana zargin akwai haɗin baki da wasu daga masarautar tasa.